To shi yasa shi namiji yake da haƙƙi kaman guda biyu. Mace ma take da haƙƙi kaman guda biyu. Ko kuma take da mas'uliyya guda biyu wanda yake da wajibi akan ta ta sauke waɗannan. Shi ma wajibi akan shi ya sauke waɗannan. Kamar yadda ayar da take cewa arjalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa ma anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiz Allah. To anan ne aka yi bayanin waɗannan haƙoƙin guda biyu. Na farko namiji anan mas'uliyarsa ya gane cewa shi ne ainihin tabbatuwa kan gidan da kuma yanayin yadda gidan yake tafiya, idarar gidan, idarar yadda ake tafiyar da gidan yana kansa ne, sannan kuma ciyarwa yana kansa ne. Waɗannan abubuwan guda biyu mas'uliya ce akan shi ya san wannan. Ke kuma mas'uliyar da yake kanki kema abu guda biyu ne. Na farko shi ne ta'atu zawj, yi wa miji mene? Biyayya. Yi wa miji biyayya. Sannan mas'uliya ta biyu ki gane cewa zaki kiyaye gidan yana nan ko baya nan. An gane? Yana nan ko baya nan zaki kiyaye gidan. To waɗannan guda biyu mas'uliya ne akan ki. Ina fata an fahimci wannan.